to avoid problem kowa ba mu wa kowa Siraju ka nada hannunka so dan daga tula in kana dambe kai in baka dambe ka bari that's fine to ba habo dan sadari ko dan alini ko dogo mai takasara yanzu dogo mai takasara ka muna prison ba zama koyi ba ya zo inda masoya ne ya gwada musu mota a ce wai gashi yana tukewa wai yana rufin a bashi da ruwa da Ramadan daga arewa ka da arewa to wannan shi ne makwara tsohon sarkin dandan tambuwar tsoho dole yanzu haukata na kore makwara baka da point kana da point uku ga sarki can yana kallon ka ta haka daga hannunka ka da sarki da gurma to wannan shi ne to a can da tuta Allah gudana Allah ka bani kurasa Siraju ina malam ina Siraju ina malam wannan dambe na da hannu idan aka minti 10 Ramadan shi ne mai hori da wando ashi makara tsohon sarkin dambe shi ne mai jan ata makara ka daɗe kana dambe makara ka gina magan dambe ka gina magan wahalar dambe kana buƙatar kai cutu ga sarkin dambe ya kawo mana ziyara gaba mai shekarar da an soke da kayan sallah to yau ba mu sani da ko coci ba da abubuwa ba ina mai gudana bai mai sanar kira da hannun da kuma da mai gudana na da hannun mai gudana na da hannun shaƙi da kuma
wancan sirajo malam na da hannun ta malam yawa ya sunan shi kuma wallahi sai dai dan da ko kuma mutum ya tsaya kuma in mutum da ya san shi ba mu kuɗi na da ba shi wanda ne ba kuɗi wanda mun ba kuɗi ba yana da iko ya ba a taɓa juma'a wanda ma muka samu mutane ne ba mu ɗan da isa ce da tudu a juma'a babu shi ba ni dai sun kalle da haku wallahi haku saboda tunda wallahi Kano dukkan kallo bai zuwa kan dambe in ba ta dinka dukkan kallo babu wani da kan dambe in ba ta dinka nan kawai ne kun karamin kuna zagi uwaye na saboda su ko ne an kai sai ku ne wala kanki saboda su yanzu ba mu manta cikin wayan ya shigo ne da hannu ne zai ta lafiya to ba ka da laya mun kawo ka kan ne ya kawo da ba da yake sai ka shi saboda to ku sani wallahi babu wala da tuwanka in ma ba ka da wallahi kowa ta bai rama wato shi ne da ake ni na yi abin da nika yi mutane ga yi su ko da siya naira 50 ba rage wa mutane a shi muna da ɗan da ko da ba na wani abu sai yau naira 5,000 kake naira 6,000 kake naira 5,000 kake kuma ba ku da shi ku taimake mu ba abu da Sama'ila da mun sai na haɗa ku nan wannan wasa ne a Sama'ila ya kuma ɗan da trash muka fi trash suna masu kallon mu wannan dambe yau aka taɓa yin to ku sani wanda dukkan tuba ba wallahi